wannan Ramadan da ya gabato Allah ya sada mu da shi da alkhairi, ya sa mu cikin masu azumtarsa. Kuma roƙon Allah ya karba mana ayyukanmu, ya ba mu ikon ribatar lokutan mu wajen yin abin da zai kusantar da mu zuwa ga yardarsa. Akwai wani bawan Allah da ya kawo mana sadakar buhun siminti domin ci gaba da aikin da muke yi na ginin islamiyya akan yar uwarsa ko ta rasu, yana roƙon yan uwarsa ta a cikin addu'a Allah ya jikanta, mu roƙon Allah ya jikanta, ya gafarta mata. Gabar da muke gaba ce ta rafta da rufin, wanda waɗannan abubuwa ne masu buƙatar kuɗaɗe masu yawa. A cikin haka gashi Ramadan ya zo wanda shi ma lokaci ne na hidima, saboda haka muke kira ga dukkan masu taimakawa da su ƙara ƙaimi wajen ci gaba da taimakawa, kuma kofa a buɗe take ta ba da sadakar kwano da sauran kayan aiki, katako da makamantansu, kusa da duk abin da ya kama da haka. Muna roƙon Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Sannan akwai 'yan uwa wanda aka zaɓe su cewa za mu tattauna da su tun Juma'a 3 da suka wuce, sakamakon ban samu zama ba da yadda yanayi bai ba da dama ba. Wannan zama za mu yi shi yau, kuma kila mu sake yi wani sati. Da haka duk waɗanda aka sanar da su din nan da Allah bayan sallah sai su zo mu dan tattauna cikin minti 10 zuwa minti 15. Dama wannan zama an saba yin sa kowace shekara domin fuskantar shirye-shirye da suka shafi Ramadan. Kuma a bana ayyukan mu sun faɗaɗa, domin a karkashin Muslim Umma mun yi postin malamai zuwa ƙauyuka guda 7 wayanda suke kewaye da mu domin su karantar da mutanen ƙauyuka a cikin kwanakin Ramadan masu albarka, wanda wannan ma ɗawainiya ce, kuma mun ji mun gani insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi ta. Kuma a cikin haka muke kira ga mutane da a ci gaba da taimakawa dukkan waɗanda Allah ya ba su iko. Yau wannan Juma'ar da wani sati lalle ya kamata mutane su taimaka, kuma mun so da mun samu dama duk inda muka tura malami yayi tafsiri ya zama santa ce ta shan ruwa na buɗe baki, wanda za ana yin koda kosa da koko ne domin a raba wa mutane sadaka. Kuma yanzu ma kofa a buɗe take, duk wanda yake ganin ya shirya zai yi haka, kamar yadda mu ma daga aljihunmu muna shirin mu tattauna da yan uwa, ko da haɗaka ne mu yi, mu samu wani ƙauye ko da guda ɗaya ne mu yi wannan. To duk wanda yake ganin zai iya, ko shakka babu zai iya zuwa ya tuntuɓe mu don mu bashi sunan waɗannan ƙauyukan, ya ga a wani ƙauye ne zai iya yin haka. Ciyarwa a cikin Ramadan babu falalar da ta fita. Da haka duk wanda suke da hali kada su yi wasa da wannan dama. Allah ka taimaki dukkan masu taimakawa, Allah ka agaji dukkan masu agazawa, Allah ka mana jagoranci cikin dukkan lamuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wasu takaddu da basu wuce shafi 5 ba, sune nan hannuna, wanda dan uwa Malam Dr. Muhammad Samin Musa Umar ya rubuta cikin harshen Hausa, wanda ya kunshi sashen hukunce-hukunce na azumi. Wannan takaddar ko shakka babu ga su an yi su a takaice, kuma amma suna dauke da fa'ida. Don haka duk wanda yake sha'awa ya karba dan ya buga ya rabawa wasu ƴan uwa su amfana, kofa a buɗe take. Ganin takaddun zai iya samun kwafi a wajen mu, dan ka buga 10 ne 20 ne 100 ne wanda zaka rabawa ƴan uwa su amfana a matsayin wato wani guzuri da zaka yi wa kanka. To wannan kofa a buɗe take. Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya saka dukkan masu taimakawa da alheri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.